Yo, man, I was in your magana. I yo, magana, I yo. Okay, you're the top of the hankali. Munia Bamuda hankali. Walla Baka hankali. Karki Karasa Bamuda hankali, you are lying. Baka hankali, but that whole land rua. Eh? But Kebana Musa Karki Daria, Sinekina Mona Daria. Okay, I can never deny that I shouldn't know Hinikola Rua. Emona, is it about your room when I'm with that skipper? Mirakasi. Skeleki Samasina Musmun Jeffa Kisigurua Koi. Is it the cola no Kasan Asara than eh? Asara menene ki wulata wa da na gada a gurin kakana na uku ita ka wulle mun yanzu tabata a cikin ruwan nan Allah sirici abba musa ki ya guri kene ki jai kuma wulafa tin kina da inkare ni fa mun san ki a gurin kaka ta ne a gare ta ne a gurin kakana na uku kana wani tin ina karami tin kan a ifen take sine wulan bata lallace ba ni ban ji dadin abun nan da kaman ba wallahi kene ki jai kaga yanzu dai an yi wanwan ko karama an yi da yake yawo to da Allah yanzu abin da nake so a dawo bangaren aiki ba na son wasa da aiki mun dawo aiki a yanzu tun da kin ce mu dawo kin bi gida nan location ina location din da ka gani eh wannan location da kin kawo mu amma nan zai nan gidan mu ne anan zai ho gidan ina ne eh gidan ina ne nan duk inda naje kora ta ake to nan gidan mu ne babu wanda isa kore din nan gidan mu ne nan dole in yi iko da shi ka gane ai za mu wula kan siya nan ba yawa din da ba mutane na fuskanci ba sa san gaskiya wallahi in mu fada a gidan mu kai ta sama ta fada kowa ma ta same shi ai wallahi haka maganan ki daidai ne Allah ya wato yanzu dauka nake so kaman mai kyau ba mu sala in ba kaman dauka mai kyau ba musaba yana jira na MSK yana jira na wallahi da musu magana din su zo su dauke ni ke kin san movie ta iya daukan kamera kuma mutumi na abin da nake so da kai ni na sani ai ai kwaro ne kai ai kai ya dauka ni gama wallahi da Allah to daukan nan ya zama mai kyau da Allah ba masala yawwa wannan za yi wanda ta fi wanda mun jefa ki a ruwa za mu dole yawwa yanzu to abin da za a dauke fa dauka na to shikenan yawwa abun da na fada zan tattada yara manyan mu da tije duka zan harhada ba mu da kishin kanmu mu muke raina kanmu ba al'ada bace mutunci har da addinin mu Allah ya yi sana don abin ya cutar da zuciyana an samu ciwon da ya fi a taba dukiyana yana da kyau mu saya mu tina ka kwana mu fito kan mu da kwarkwatan mu mu yi magana ta yadda dole za a ji amma kowa ya shiru da ta siyasa ake da tini mu ta taru mu yi ta yi hu billahi kaman kaddan garu amma an taba addinin Allah mun yi shiru idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji na fito in yi bayani don duniya ta ji ni kadai gefe na ba mace ba namiji zuciya ta hana an tsaya neman agaji kan addinin Allah ban ki ban yi damage gargadi ku yi addinin ku bi namu akan me kuma kuke sace yaran mu ko so kuke hankali ya tashi ko kuma so kuke wani ya rasa ran shi fada dauna fada abun ne da ban haushi kuma su yi mu kwarai dole a yau ya nuna kishi za a zauna lafiya inda yayan su ne ko kuma suna tunanin cewa muna tsoron su ne Kamal na'am ina wai me kake yi haka ne ina fadakar da mutane muke ne ba sa ji ne ko na dinga fadakar da su ka bari ba na so ka bari wasu can su fadakar da su ba na so ka bari na ce ko ina sura ka dan fa mu karasa na ce ka bari ba na so wasu can sa fadakar da su ko da yake laifin manyan yankin mu ne na ka shike ba da wai ba na ce ka bar wannan abun ba mun kusa ƙara sawa fa inna ka bari ga abinci tun na kusa saujuwa ka ce ka bar abin nan na gaya maka na kai hakuri mana kai ka kiyayen ma ba ka kutar ta haifa ka kiyayen gaskiya dai gaskiya ba tana fada ba innan ta za ka ga magana na fata gaskiya ka yawo yawo ta koma ya hakuri wannan zancen eh haka ne wanda haka kani kuta za a yi mana haka ne ayyo mana zo na yi magana